Sunana Naziru Sani Jakada. Na kai kimanin shekara ɗaya. Gaskiya mun samu nasara wanda a takaice zan iya faɗa wannan nasara wacce ba zan manta da ita ba. A matsayina na wanda na fara wannan sana'a ta guga wanda yau ya kai shi kimanin shekara ɗaya, mun samu nasarori akan fiye da 'yan uwanmu masu kalar wannan sana'o'in wanda muna gani suna yin su ne a soro, wasu a cikin gidaje ma, amma mu gashi mun fito mun buɗe shago kuma cikin nasara. Ba wai da iya masu guga kaya ɗaiɗai muke mu'amala ba, muna mu'amala da 'yan kasuwa waɗanda suke odar ka, misali kamar irin 'yan bulawus wanda za ka ga sun yi oda kayan siye su kwizin da masu harkar jallabiyoyi, don muna iya mu'amala da su. Ana iya kama set 500, 800, 1000 set, kana iya goge musu shi ka kai musu kasuwa, sannan a daɗa kama wasu. Ba wai iya masu pieces ɗaiɗai na cikin unguwa muke wannan mu'amala da su ba. Gaskiya ƙalubalen da muka fuskanta bai wuce in ce tashin gawayi ba, don shine abokin aiki. Gawayi lokacin da muka fara wannan sana'a bai haura 2000 ba, amma ina kyauta zaton a shagon nan mun siya gawayi ya kai 5,500 da ɗan motsi. Wannan ƙalubale ne ga mu da muke aiki da shi, amma wanda zai kama ya kai mai aiki shi ba zai duba wannan ba. Cikin ikon Allah kuma mutane sun fara fahimtar mu ƙarin da muka yi. Da muna yin guga naira 50, amma yanzu naira 70 ne, kuma alhamdulillah mutane sun karɓi wannan ƙari, muna gode musu. Gaskiya kira da zan yi ga matasa masu irin wannan sana'a da sauran matasa ma baki ɗaya, sana'a hannu sana'a ce mai albarka. Mu riƙe ta hannu biyu, domin albarkar da take cikinta sai kana ciki za ka san ya albarkar take. Don in zan gaya ma da baki ba lalle ka fahimta ba, amma in ka shigo cikinta kai ma sai dai ka gaya wani, wanda zan iya cewa kenan. Sunana Tasiu. To gaskiya farashin gawayi a da yanzu akwai nisan farashi sosai kuwa, tunda abu ne wanda yanzu ya ninka. Wanda da farashin gawayin nan a baya muna sai da shi buhunsa 500, 600, ya dan ja ba, kamar shekara kamar 5 da ta gabata muna sai da shi 500, 600. Yanzu kuma da canji ya kuma juya, a yau gashi buhun gawayin nan mu a nan a matsayin da muke bada shi a matsayin sari muna sai da shi naira 3,700, sakamakon abubuwa na rayuwa da suka canza, wanda ko a bara gawayin nan naira 2,300 kuma muke sai da shi. A bara ma mun sai da shi 2,300, amma tashin farashin abubuwa sakamakon janye wasu abubuwa da suka kasance kamar daga abin da ya shafi man fetur, ya shafi gas, suka yi nisan kiwo suka ƙara farashi. Sakamakon haka direbobin mota sun ƙara canza farashin ɗauko da kayan dako, kuma sannan da kuma kasancewar su kansu wanda suke aikin gawayin a cikin dokar daji, sakamakon firgici na rayuwa da ta kasance yanzu da ake, za ka ga mutum ya fita guri an ɗauke shi ba kayan aikinsa, gaba ɗaya an ɗauke shi. Kuma mu idan za mu shiga dajin nan a jihar siyo kaya, ya kasance yanzu za ka ga in an je dajin nan muna da ɗarɗar akan wannan. Mutanen mu da yawa wasu sun salwanta, wasu sun rasa rayukansu. A kasancewar haka ya daɗa jawo barazanar shiga cikin dajin ma a samo gawayin nan, yayi wahala, yayi mana nisa, yayi tsada saboda firgicin rayuwa. Saboda haka farashi aka daɗa samu ya karu yau gashi. To yanzu ma alhamdulillah an ɗan samu sauƙi sakamakon mutanen da suke yin aikin da sun ɗan ja baya sun koma aikin noma. Yanzu ɗan dawo da suka yi a razanar ne ma ake samun gawayi, amma da gawayin nan ma 5,000 ake sai da shi, da 500, da 300 a wasu guraren, amma mu a wannan lokacin ma ko da yayi tsada ma mu muna sai da shi naira 4,500. Kwastomomi masu siya
ganin cewa farashi ya karu, wacce take siyan guda tana siyan buhu 30 buhu 50, yanzu ta kyar za ka ga mace ta zo ta siya buhu 10 buhu 15 saboda kuɗin sun koma. A maimakon da za ka siya buhu 50 za ka siya buhu 30, yanzu ta kai ta kawo mutum ba zai iya siyan wannan ba. Mai siyan 30 ma yanzu 5 ike iya si, mai siyan 50 15 ko 20 yake siya, sakamakon kuɗaɗen sun koma kan farashin da ya samu. Muna kira da gwamnati ta yadda za a samu al'amura mu samu saukin su, shine ta yadda za a samu saukin abubuwa. Lalle ya kamata gwamnati ta hoɓasa wurin samar da man fetur cikin sauki da gas, sannan ta kawo ƙoƙarin ta yadda duk za ta yi wajen harkar tsaro, a samu tsaro a ƙasa domin mutanen mu su shiga samun damar da za su je su yi wannan aiki, tunda in ba su samu wannan damar ba aikin ba zai yiwu ba. Wannan shine kiran da nake ga gwamnati, don Allah gwamnati ta taimaka, ta daɗa taimaka wa mutane wajen gudanar da aikin tsaro. Duk da dai tsaron ma alhamdulillah muna gode wa Allah, amma dai ya kamata a raɓanya ma akan abin da ake, sakamakon a ringa samun shiga dajin, a san yadda ma za a fito da kayan mutanen su iya shiga su ma su aikata abin nan. Mu ma kuma mu samu sauki ta bangaren transport din motocin da suke dauko mana, in nan mai gas ce za mu samu sauki, idan masu fi man fetur ne su ma mu samu sauki. Lalle sai gwamnati ta sauƙaƙa wa mutane ta wannan bangaren, za a samu sauƙin wasu abubuwa.